Bahaushe, mura uba, me kace? Gaya musu dukun. Ka ja mai kunne ka raga mai hina uwar ka wallahi. La ilaha illallah. Akar muka Allah ai muka abuwa ba zai bada wallahi akar muka Allah. Akar muka Allah ya kike da kai. Akar muka Allah ya kike da kai. Kai ne. Ku je ki. Wuta. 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 Tafa. Tafa. Akar muka Allah. Ustazu. Wuta. DJ. Papa. Ah. Naku da yawa yake to kai wannan yaran fashe ku ne wai DJ kai ka daina kallon shayin nan wallahi ka baka za ta babballe kana yin kaga daga kallon ka ya harde wallahi an yi aisha ba ciki zai mai da kai a kunna ma aisha ka sha AC ko kuwa to ko ba haka bane yana juya ya kalli fuskar sa sai to amma dai shikenan ke yayi mun afuwa a karbukan lawo DJ mu je dan da ita dan baya Abubakar hello Break